Duniyar ɗan auta TV. Ku saurara duniyar ɗan auta TV, abin kalla dan nishaɗin kowa dangi. Malai haka? Yau da Allah nan kwana ɗan rake. Zaka? Nan zani. To hau yawa. Yau malam ajiye ni nan. A to ka bari mana samu guri. To, A kawai ake tsaya. to samu guri. Ka ta sheka gudu kana yi ni na ce sauri nake yi. Ka 950. Da Allah malam ka san baka da canji kawai zaka zo ka kama ka wani tsare mu. To amma duk mai a daidaita ba yana ajiye canji ba, ko ka fita ka ɗaga haka ba za a baka ba. Ni ban iya wannan ba. Da Allah ka san kawai baka da abin nan kawai ka zo ka ce wani. Duba dai kawai. Wani wannan haba. Ɗan rainin wayo. Kai dai kawai faɗa ne a ranka tun da muka to abin nan kai gudu kai ka tsaya kai a hankali kai wannan. Malaya kake neman kunna mashin ne baka ban canji na ba. Zan ba ka zan cinye ma canjin ka. To ai na kana kokarin yin haka. Na gane lambar don haka aka ce duk wanda ya wa daidaita ya rubuta lambar. To na gane ta a kaina baka ci banza ba wallahi. Kuma sai na karɓi kuɗi na ko ba yau ba na gane lambar. Murya ku jiyo ta da kyan nagarci kuma ɗan auta ya ƙware a fannin barkwanci. Fim ɗin ƙauye har na birni za ku ga bambanci. Ku dai mu tafi mu garzaya duniyar auta TV. Masu san ɗan auta ga duniyar auta TV. Wa duk kwata. Sai ki ce mini loko za a shiga. Ha ba da Allah. Ke kin ma raina mun wayo wallahi. Nawa muka yi da ke ne? Naira 70. To naira 70 muka yi da ke kuma shi kenan sai ki ɗauko naira 1000 ki bani dan tsabake mai da ni wani ban san abin da nake yi ba. Ai sai ki gaya mini ki ce mini naira 1000 ce. Ai sai da na tambaye ka kace min akwai canji ba damuwa ko? Kawai na latsa ta. Ba gane ba. Kawai na cinye. In kina da ƙarfin da zaki karɓa sai ki zo ki karɓa. Haƙin nawa za ka ci? Haƙin naki. Ba komai Allah ya isa. To Allah ya sakin yi akan 1000. Wanda ga ya. Ai renin wayo ha baka ware. Duk unguwa kwata kawai don ma Tare murya ku jiyo ta da kyan nagarci kuma ɗan auta ya ƙware a fannin barkwanci.
barkwanci. Fim ɗin ƙauye har na birni za ku ga bambanci. Ku dai mu tafi mu garzaya duniyar AUTA TV. Masu san ɗan AUTA ga duniyar AUTA TV. Malam zo mana da Allah zo. Ya naira 50. Nawa kai da kai? Ban gane nawa ake biya ba kai. Dole da kawo nan wajen naira 50 nake bashi. To amma ai ba shigowa loko bane ba ko. Kamar ya fa? Naka kai ba abin da zan kara maka ko kana ganin zan kara mani? Hannan ake kawo ni har kofar gida. Dalla gafara can da Allah bala dalla gafara can da Allah. Bani kaya ta. In ban ma ba Allah ya tsina wallahi ne ma. Wallahi ne ma. Sawa ce faɗa zan sai ta. Dalla ko ma yaushe ka siye ta in ban ma ba Allah ya tsina in ware lokan nan shiru kake ji. Wallahi zan nan ya lulluma ma ita in ware. Allah ya isa. Kayi akan ta wani. Kayi akan ta wani. Ɗan rainin wayo. Kayi akan ta wani. Akan ta wani kai. A wani gaya mun wani ma zo nan da kai ka ce wani wai ga abin da za ka bani dan kare na mun wayo. Dan AUTA, AUTAR sarkin barkwanci. TV ne nashi sannan mai inganci. In kun kalla za ku gane kwai bambanci na YouTube ne. A kai a haba a ina wallahi ba zan habba zan shiga wannan kwata ba wannan wanka ta wani in shiga kwata nan malama fito da Allah gafara karasa a ƙasa fito ban ta ba aje gule A to ai ba haka muka yi da kai ba ya za ka ce ya za ka aje nan ka ce a ai ba sai mun yi ba kawai da Allah kawai ni kawai ni ki bani abin ba ni canji na kawai ban gane ba ka kuɗin ka ba. Dalla malama an zaki bani kuɗi na ki bani kuɗi na in ba haka ba wallahi in ban miki rai mutunci ba Allah ya tsina. Allah na dauko kawala babbun maki wala makalafata in babbata miki fuska. Ki bani kawai. To zan baka kuɗin ka amma in 100 zan baka. Ke kin isa ke din banza ke din wafi. Ni ce ba. Da banza nake mahaukaciya an gaya miki. Baba dan da zuwa. Ni ce banza. Ni ce gashi to kawo sa gyara ba ni canji dalla malama ki sha gyara aikin banza aikin wasu What? Abin kalla dan nishaɗin ko. What? AUTA TV, abin kalla. Yau ka gamu da gamanka. Yau ƙaryar iskancinka ta ƙare domin ka haɗu da jinnu. Zan maka hukunci daidai da kai. Wallahi in ina yi ma bulala. Idan kai kuka wani iji ko kuma kai ƙara wani ya ji ta zube. Zan maka bulala 100. Guda 100. Na shiga uku na ki mun a gidanmu dan Allah ki mun a gidanmu. Da daddare kake so a yi ma ko kuma da rana ko yanzu. To sai da daddare. Sai da daddare. Sai an zo gida tukun ayi baka. Yafi
To bulala 100 zan yi maka. Na shiga uku. Kuma idan kai wani ya ji bulalan ta kaɗe. Na shiga uku la ilaha illallah. Allah sa sababa sun bacci. Allah sa sababa sun bacci. Wayo Allah. Wayo Allah. Wayo ke Allah. Wayo Allah na. Wayo Allah na. Baba kar ka fito. Kar ka fito. Kar ka fito. Kar ka fito. Wayo ke Allah. Baba kar ka fito. Kai wani irin shashasha ne ka rika damun mutane da ihu. Kai wani irin hauka kake yi? Kenan ta zube, kenan ta zube. Wace ce ta zube? Masarar? Wallahi tallahi ka cuce ni baba ta zube. Masarar nika ce ta zube ko me? Kai ka tan uban ka gaya min menene kai kike wa mutane ihu? Ba za ka gaya min ba? Ba ka bari a game min. Me? A game min yanzu gahi nan ta zube. Wadin ce ta zube? Wayo. Da jini. Wani irin jini? Ni ban ga komai ba. Wayo Allah da. Na shiga uku, na shiga uku. Kai, lafiya ka kuwa? Ka gaya min menene? In ka ƙara jin ana duka na ina ihu. Duk ihun da zan yi. Wai ke dukan ka? Ba ruwanka. Kai dai. Wai zai dake ka? Asiri a rufe kawai ba ruwanka. Kawai in naji ihun ka kawai in shiru? Ai jikina ne. In an gama mun zaka ji na yi shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, Allah kar ka fito baba ba ruwanka. Ana game mu zaka ji na yi hiru. In koma ciki? Duk karajin da zaka yi in koma in zama na? Dan Allah baba gaggabo donan Allah. Ka taimaka min duk ihu da zaka ji na yi kawai ka kyale ni. To Allah Da kai da zan yi shiru. To. Da kai da zan shiru. To da kanka? Da kai da. To amma kai shirin yanzu. To. Kan ƙara jin muryarka. To kaka ƙara fitowa ko kaji. Ko kaji dan Allah ka fito. Wayo Allah da. Wayo. Ku saurara duniyar ɗan auta TV, abin kalla don nishaɗin kowa dangi. Ku saurara duniyar ɗan auta TV, abin kalla don nishaɗin kowa dangi. Ku saurara duniyar ɗan auta TV, abin kalla don nishaɗin kowa dangi. Ɗan auta, autar sarkin barkwanci. TV ne nashi sannan mai inganci. In kun kalla za ku gane kwai bambanci. Na YouTube ne tunda kun san baya tozarci.